za mu iya sanin kanmu da yanayi ta hanyar tunan abubuwan da muka saba gani. Duniya bata bi da mu daban fiye da sauran. Abubuwa suna faru ne kawai. Wani lokaci mu, wani lokaci ga wasu. Lokaci na gaba, idan wani abu ya same ka cikin rashin jin daɗi. Kayi tunani ya faru da wani. Tambayi kanka yanda za ku yi idan hakan ya faru da abokan aikinka. Idan ba abin tsoro ba ne lokacin da ya faru da su, to ba abin tsoro ba lokacin da ya same ku.